gaba duk zo mu bi ne gaskiya wanda zai nuna mana hanya ta barai wanda zai share mana hawaye tuwa yake kawo mana ci gaba ku zo mu bi ne gaskiya wai zai nuna mana hanya ta barai Wanda zai kawo da talauci da kawo mana zaman lafiya saraki shugaban kasa shine zamu zaba dan muka zabi saraki zai kawo mana zaman lafiya kuma ya gyara mana kasar mu Najeriya babu wani damuwa babu tashin hankali saraki zabin Najeriya komai za ta koma daidai babu wani damuwa babu tashin hankali saraki zabin Najeriya komai za ta koma daidai jama'a